أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Na ku a koda yaushe Nasiru Abba Nasiri daga Barrack Prime Concept. Gamsar ku shine burin sabuwar Abuja. So gaskiya sabuwar Abuja ba wani abu bane illa project ne da muka kawo wanda burinmu a ce kowa ya mallaki guri a jihar Kano kuma a guri mai daraja a unguwar Langel, wanda duk wanda ya sani ya san ita ce yanzu area da take flourishing zamu ce ko haɓaka, wanda da an kira Langel kawai ana maganar daraja ce. Shi yasa muka kawo muku tsarin nan na easy buy wanda muke so al'umma da yawa su mallaki guri a wannan gurin, kamar yadda mutum in yana Abuja he feel like yana babban birnin tarayya, to kai ma da wannan ɗan ƙaramin kuɗin da muka sa na just 200,000 ko ba haka ba ka zama part of the project. Mun kawo muku tsari na easy buy wanda za ka fara sa 200,000 as an initial deposit, sannan ka ci gaba da biyan naira 100,000 kacal har zuwa watan 25 don kai ƙoƙarin mallakar guri a wannan project mai daraja na sabuwar Abuja. Well, ai guri ne da ka je shi abinda ake bukata dama in za ka mallaki guri shine hanya, access road. So muna da access road na main layout din wanda yake da girman kafa 50, sannan kuma da layuka da suka shiga na gidaje masu girman kafa 30-30, wanda mota za ta to quick crossing, wannan ya zo ya huce wannan ya zo ya wuce, sannan tsakiya ga guri kenan. So kaga maganar hanya ta tabbata. Sannan abu na biyu, guri ne da yake da neighborhood, ba daji ba ne, guri ne da akwai huta akwai ruwa, da ka haƙa ruwa kawai za ka gani. Huta kuma ta gwamnati already tana ta, an riga an kai ta. Sai kuma me, sai kayan value of money kake so in gaya ma ko daraja? Yawa. Sai kuma daraja da security. Guri ne wanda daga gidanka kana hango barikin sojoji ta Janguza, kaga ƙarshen dai security ke. Sannan guri ne da akwai government presence. Daga Langel in ɗan 'ya'yanka ko familinka za su je wannan makaranta take number 1 mai daraja a Kano, UK New Site, magana ake ta 'yan mintuna kawai sai dai su gansa a ta. To shi sa ka ji ko da yaushe ana maganar sabuwar Abuja because duk abin da ake bukata na cewar idan za ka siyi guri zamana akwai daya akwai a wannan Langel. Hanya, security, sannan da kuma gamman presence. Nan shine sabuwar Abuja. Langel ba? Sosai ma kuwa. Shi yasa na gaya ma ya ɗazu na ce 200,000 fa kawai za ka bayar ka zama part of the project. 200,000 kacal. Ita za ka bayar ka zama part of the project. Sannan ka ci gaba da biyan 100,000 duk wata. Saboda haka magana ta gaskiya guri ya kusa ƙarewa. I'm not like because kullum ɗiba ake. Wayanda suka rage yanzu ina kiran ragowar 'yan kasuwanmu, ma'aikatan gwamnati, bankers da kuma wayanda suke private organization, da ku hanzarto kuma ku zama kuna part of wannan daraja ta sabuwar Abuja Langel. Naku Nasiru Abba Nasiri, Darakta na Barrack Prime Concept. Gamsuwar ku shine burin.